ubangiji ka yarji ya mini kare taimaki wanda ke san muran kasa da shi mai cin zarafin mu Allah ka kusar da shi haure baya tsayuwa sai kanda da shi bari in gaida giwa ya mana agaji shi ke ba mu taimako in ya ga mun gaji ka kura uwar kare na mai kau da shi ba zai ja ka ya cire ba wanga shi ba sannu tafi da mai amana wangan uba kore ganka ya yi kuka wai san ka ba rana kabuwa ya ka haskaka arziki ga gulbi na arziki mai ƙarfin jiki murtalan shehu musa babban haziki kun haƙuri da tausayi ban ga kamar gaba zaki mai ƙashi guda kai ne kan gaba ga tarimin da kan goba na babban uba albarkar ki da amina ta kai har jikiya yaro baya ja da kai fannin arziki balle ma a ce a koma kai ilimi murtalan shehu hafizi babban malami kai da tafi da gafuro da san ilimi fannin tausayin talaka bai ta gaba in an zo fage na kyauta kai ne gaba kake agaji kana yi ma mu tallafi dole mu gaida murtala babban malami wanda ya san ka abadan baya zalimi ba shi babu damuwa babban malami ɗan shehu yan addu'a mun gaida kai murtala haziki maza ba sa ja da kai kake ba mu taimako sai mu yaba da kai dole mu fara sammako domin gaida kai duken ɗan kuda ba a ce masa zuwa kama ubangijinmu Allah bai barka ba ga gwari zammu nan kuma da babban uba gode wa rabu Allah ka san da mu baka yin fushi kana yin hidima da mu dole mu bi ka tun da kai ka amince da mu wa zai ce mu barka ba za mu aminta ba mun bi ka rayuwar mu tana ci gaba komai za ya faru ba za mu guje ka ba Allah ya aminta ka zamto haziki duk mai hansada da kai shi zai sha jiki da ni kabir na kasi ko na gaida kai waka nake yi ma bana kau da kai rani da damina mun san da kai baka da kyaliya ko koji da kai kyauta dai halinka ce mu mun dandana mun san da arziki kuma mun shishina don kai da wani gani ka tsina ko'ina kana kabuwa ya ka haskaka ko'ina mai mugun bugu sadauki mun jinjina yanzu tafi da murtala kai ne jarumi domin kai kadai maza ke wa zulumi idan ka fito ana yi mamulamuni zaki kabuwa ya kaga gari kuna saniyar sake ga mai ayari